ina kira ga al'ummar musulmi duk inda suke a ƙasar nan namu da Afirka da su auna wannan maganganu da suke hitowa daga Dr. Ahmad Abubakar Gumi daga National Mosque, su auna wannan maganganu su san wani babban bam ne ya faɗo ma addinin musulunci, kuma daga saiwar addinin musulunci shine sanya shakka a cikin sunna annabi Muhammad da kuma buɗe ƙohohi na kafa dalili a cikin sha'anin addini ba tare da afuruf ɗin manzon Allah ba. A ɓangaren National Mosque fatawa ta haito cewa kana iya ganin hadisi isnadinsa gaba ɗaya da ifi ne, amma kuma abu ne mai sauƙi ta yiwu annabi ya faɗi, za ka yi ɗauka kai aiki da shi, amma kuma ba za ka yadda kai aiki da ingantaccen hadisi ba saboda lihajatin fi nafsihi yuridu qada'aha, saboda wata bukata da yake da ita a zuciyarsa da yake son ya biya ta hanyar kore ingantattun hadisai da dasa miyagu a kafa aqida da su, a kafa fiqhu da su, a koma a cikin da bunzum da burunguza. Shi kuma wancan na Kaduna, shi kuma maganarsa shine a tattara duk wani hadisin manzon Allah a aje a koma mafatawan Maliki kawai, da ijtihadin da Maliki yayi, da ijtihadin da ainihin almajiran Maliki suka yi, da kurakuran suka yi, da komi duka ya fi ingantaccen hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim. Wannan abu mugun abu ne wallahi tallahi. Allah ya kawo mu cikin wani lokacin da zamu ga wannan bala'in a idanunmu. Allah ya gafarta mana mu da babansa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, dora mu akan hanya madaidaiciya. Su kuma waɗanda suka ɗauko wannan muguwar hanyar, muna roƙonka ya Allah ka shirye da su. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.